na gina ramin mugunta sai gina tuni saboda yana yiwuwa ya sai fadi a cikin ramin din an buro ba ramin kashe su kawai musulun ada kole ka shiga gidan mutu ka kana yin kamar na tura ka suna ka conflict me saka ne ada kole suna ka kenan kai ba ne goma wani ina ruwanka ba yoruba ba ne ka su kashi a kwano muna kasi a kwano Allah ka san ba su bude na ga okay yanzu kun bude ido ko yanzu kuna kashi a leda ne ada ka jana mun magana ka Allah ni ba baki wasa ka bane ka jana mun magana ka ina ji hausi fa in ba wani lokaci yanzu karfe da bane da na baka mali da na cije ka hannu ko zaka cije ni wallahi na tiza hannunka in ban cinye kamar nama mene ma wancan mai bude lokacin da mun kore mu bana dukan kai kai bana dukan kai lokacin da muna kare mu kai ba je ka lega ni ma fada sai mu muna kai gudu sai Allah kai shuru da Allah sa kai shuru to ni yi ka ciki shi kai ne ka je ka cinye ma oga bishi gaba da ciki amma oga ya zo ya bro bai sai biya mu salari kuma to kai kana generator as ba kai ba ka sai da mai ne na son ga maka na ci abinci kai kana sai da mai me ya faru ne ka tashi daga aiki na son ga maka ne na duke oga wallahi kariyanka kai ka duke oga ka ga shi dogo kamar gaskiya na duke oga dogo ne amma na kama si James ne ya za su mu na ga masu wuta sun je suna yanka wuta sai na ce musu wai su yanka oga baya biya baka ba su diga su cire po guda biyu ne ma na ba su diga guda biyu na ba su na ce su cire po na ce su cire po su tafi madisi sai James ya ja same ni oga ya sai kakuna generator sai na ce misi ubanka sai ce ni na ce misi ubanka na ce ubanka na zage ka ni na ce ubanka na wani sai je kira oga sai shi da oga sun zo oga ya zo sai sa Chelsea ya sa wandon Chelsea bai sai cewa a cikin pant dina ba Manchester ne sai na ce bari nuna misi ne red devil ne yau sai na mare su ta mare oga na mare oga oga dinka ihu na ce bai ka kai wawa ne sai ka ce ni ba ko ba ka kai yanzu ka shiga labor market kuma kenan ko ba ka da yake yanzu kuma gaskiya ne ka fada ba oga ya kore ni kenan ba da ka ba daki yayi da ya tafi kenan to ya san yin mata na kenan ya san ya gida sai ka sai da ita sai ka samu kudi ka ci abinci ka ji mutum yana magana banza kamar kai ka riga ka sha kaifin matanka matana tana dukan ka ba ta dukan ka ne matana kana ganin kamar ba ma gani ne mutane sun sani fa ka ji si ba haka ba ne me fa kaga in tana ihu haka sai ni na ihu sai su ga kama wasa ne muna yi amma ni ne ina yi mata cuban shi ya Allah mun ni wasa ne kaga da na marita da ciki haka kawai boom sai ta buga bongo ni ba sani ba ko mata ka ne tana da siki ko kai ne kana da siki wannan ciki din ka taba ka ga yadda ai ma mutum mari da ciki boom ina so wata rana ka sabu da saka yi wata rana ka nemi fada na Allah sai doki wannan abun bude ma ciki wannan abu in ya samu ciki din sai lofoshe Allah ka bani naira 50 mbaka me naira 50 50 Allah bani naira 50 nawa ne salary naka 10,000 10,000 in ka cire 50 a ciki ya zama na 9,090 to baka ma sai baka tafi makaranta zuwa haka ba to zan biya maka cikin account zan biya maka cikin account ba ne account ba na saka tura maka kai kana da account ne ka ji ko cikin baka da shi ka shi na ba ka da yaki ba kule ba market
Hajiya ka zo da sauri kafin mutu ya mutu a kofar gida ka o. Mutuwa kuma lafiya? Sannu Hajiya. Sannu da zuwa. Muna lafiya Hajiya. Lafiya kalau. Sannu. Me ke faruwa ne na ganka wani iri haka? Wallahi ba da haki kuma fa. An ga an kwasa yaki a nuna. Me yasa ka kwace yaki a hannunka? Mai gidana ne ya ke biya ni sai na je na duke si. Kada ke mai gidanka? Kai na ka taba jin an yi haka? Wata uku bai biya ni ba sai duke si ba. A'a. Kai ko ai ba haka ake yi ba. Ya za ka ɗauki hukunci a hannunka? In ma bai biya ka ba ai sai ka san inda za ka kai shi. Akwai hukuma. Ni ba sani ba. Ya za ka ce baka san hukuma ba? Sai da ne ya shiga cikin jikina. Shi ne sa na mare si. Ta yanzu abin da za a yi. Zan kokari in yi shi magana. To. Amma kaka ƙara yin wannan abun ba yin haka nan. A sai saka ma waye magana. Me gidana? A'a ni wannan mutum mugu ne. Sai dan ne wannan mutum. In zaki ne mamu ki ne mamu wani yaki kawai ki ko gadina ma. Sai ba ka so ka ƙara aiki a ƙarƙashin shi? Bana so kuma na riga na duke si wannan nasu ya riga kare. To shikenan tunda ka ce haka da bakinka. Zan sa abin da zan iya yi a kai. A taimake ni saboda Alhaji lokacin da yana Najeriya ba kafin ya je Dubai yana taimake ni. Kai kuma kai mata su ne da Allah ka taimake ni fa. Ba komai. Amma fa da sharadi guda ɗaya. To. Kar in je in neman maka aiki ka zo ka sa ni jin kunya. Ni ka je ka aikata abin da ka ƙara aikata yanzu. To ba laifi na bane ai. Hajiya wata uku dan ba sana ga miki bane. Mutumin nan sai da ya kwashe mutane su je wani restaurant su je su ci salad. Sai ni na sa wahala matana tana duka na kunu. Matanka? Nana duka na mana. Ana na so na ga miki za ta duke ni ne sai sa na kin zo ga miki. Matanka ta duke ka? Sara jiya ta fasa mun koyi. Haka bani dariya dan Allah. Ta fasa mun kai jiya. Sai sa bana so zo na ga miki. To Allah shi kyauta. In ka je gida ka ce mata ina nan zuwa zan zo in same ta ita zan mata magana. Ika mata cewa saka so? Saka fasa mun kai kafin ka so ai. Sai je gida in suru kawai sai ki zo ne fa hajiya. Wannan al'amari naka ina da wuyan sha'ani. To je ka gida ka yi shirin ni zan zo in same ni. To hajiya. Zan sa abin da zan yi a kai. Hajiya shiga ciki a ban kudin moto. Kuma? In ba ka ba san taka ne kisa gida na da nisa. Karka ji komi. To. Ba ni minti. To shikenan. Shikenan. Allah ni sai gani ba Allah ku kaga ba. Allah zai so samu kudi masu yawa. Hajiya kafin mijinta ya je Saudiya yana bani kudi sosai dan ya tafi ne. Hajiya ana nan haran zufa. Gani nan zuwa. Hajiya. Ka cika gaggawa ba ka da hakuri abin da ke damuna. Allah daga Allah na gode. Allah na gode. Kai sanu ba na gode sosai. Allah wannan sai kai ni gida. Kai. Kana ji daɗi na samu kudi. Kai. Wa ba ka wannan lemun? Wannan daga cikin fridge ne na doka. Lemun ne? Ba ni ci a gida kuma ya kamata in sa wani abu a ciki. Wai ka shiga mun fridge ka doka lemuna. Na san kudin maintenance na wannan ciki ya yi increase kuma ya kamata in sa wani abu a ciki. Amma ya kamata ka sa wani dama abokin ka. Shi ne za ka nuna mu wannan hannu. Na mishi sa, kai ma na maka sa. Kafin ka sa ni na riga na sa kenan kuma ba ordinary sack ba ne, na yi ma kai na sack. Ka doka kai ka bar gidana. Na ce ka dinga kwanti mu wannan hannu. Domin kai ya gane da haƙuri da zai kama haƙuri. Ba komai. An kama na dawo ga kanan ga. Ba komai. Na dawo ga kanan. Kana ji ko? Ya bai sami hannu. Dan kira mai da sanda. Ni? Wannan mutum bai sani ba. Na sak kenan. Sak. Sai haka kawai zai tashi daga gida nan. Ba zan samu riba ba. Ana bi na kudi wata uku. Je gida ce dole sai na sata. Ba sata ba. Sai na samu riba nan gida ne. Ni ne wani sata.
Maka yi shinkafa ta cire dutse irin gwari-gwari shinkafa ta cire dutse. Wannan zai shawar da shi. Masa kenan. Shege.